An dawo da shi. Already kun. Ya kamata mu kyale yarinyar nan. Ka gane? Mana, ai already kun tashi. Bai kamata mu ringa tunani kamar na mace ba. Kyale maganar yarinyar nan. Ka gane? Kyale maganar yarinyar nan. Ko ya ka gani? Wannan za ka tambaya ko ya ka gani din ba wannan ba wancan. Roll. Sound. Action. Action. Ba sauri muke ba kuma sauri muke. Ya lokaci ku yi shi a ma'anance. Kuna magana kamar zubar ruwa ai ba zai muku ne kallo daɗi ba. Action. Action. Daina motsa haka tsaya kawai. Tunda ka ce ubangiji ki kalli wancan saboda su yi sai. Kalli wancan tunda ka ce ubangiji ki tabbata muna tare da nasara sai ka ce Allah ya ba mu sa'a sai a je a yi sai a wuce. Action. Allah ya ba mu sa'a sai ku ce amin sai ku wuce. Action.